Barka da zuwa tashar Gwanin Waƙa da za mu kawo muku waƙan nan mai taken zo mu sasanta. Kafin nan, kuna son ta da kiɗi? In kuna son ta da kiɗi kuma mu comment section. Amma dai bari mu je da makaɗi ya kamata mu kira muku. Kashifin kiɗa ko a kira muku to duk ma dai na sanya muku zai yi saboda dukkan sun iya kiɗi ko ba haka ba. To idan kuka lura darasin da ke cikin wannan waƙar shine ita waƙar zo mu sasanta ba za mu shirya ba ko. Idan ka lura 'yan mata biyu ne shi jarumin ke soyayya da su, da jaruma ta Izza So wanda ya san sunan ta sanya a comment section. Bari mu hiɗi muku ba sai kun sanya ba, mun gane ta. Jaruman nan ta Izza So wadda ake ce ma Aisha Najamu, da kuma wata guda jaruma na so in manta sunanta. Kun san mutum yana da mantuwa ko ba haka ba, dole za ka iya manta. To sai zama yana soyayya da su biyun. Za ka gane cewa ita soyayya ba zan kana haɗa wannan cakwaki remix. To ƙarshe haɗa ma kanshi remix. Yana son wannan kuma yana son wannan. Dukkan su ne yana son su. To yanayin yadda yake son su kuma yana ba su kula, yana ba su kula, yana ba su kula. Sannu sai wannan son da ya sa zirhin ciki irin na nashi. Sai ya rasa su. A lokaci guda hewan ta zo ta ce ka rasa ni, ita ma kuma ta ce ni ma ka rasa ni, ta ce ka rasa mu. Cikin baitukan da yake can san ki zai mani illa kar ki sa na zamo mai jinya. Ita ce ban ce ina ra'ayin dawo da san ka a zuciya ba. Kun gani ko? Kun gani yadda ƙarshen shi kaya ko? To ku kiyaye.